kare mu Allah karfa mana asiri amin ya Allah hannu da fuka mai sukunu salamu alhamdulillah alamin fatiha to jama'a aljannar duniya aljannar duniya aljannar duniya mun shagalta cikin wani rayuwa zaka ga dan adam abun neman dukiya ko da abun arziki ne ko na tsiya shi ne burin sai ya samu domin ya biye wa zuciya har da malamai suna tafka aiki na tsiya baya tunanin mai zai da in ya bar duniya duniya aljanna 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 aljannar duniya daure ka so naka matakar yana da kyawu na hali samkar kake naka yan hakan zai sa shi wani hali don ita duniya